So aljannar duniya ko kwarudin duniya ba zato ya mamaye zuciya na tambaya. So aljannar duniya ko kwarudin duniya ba zato ya mamaye zuciya na tambaya. So aljannar duniya ko kwarudin duniya na kama da shi jiya har ya haɗarsa a zuciya. Na hawaye gari cikin neman amsar tambaya. Ina yunkura zan tafi babu zato sai in tsaya kamar ba lafiya so yayi min mamaya. Ku kasance da wannan sabon channel ɗin tamu mai albarka. Kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, za mu dinga kawo muku sabon shirye-shiryenmu na sati-sati da zarar mun ɗora, insha Allah. Wannan channel ɗin tamu za ta dinga kawo muku labarai game da su aljannar duniya. Sunan labarin kenan shine wanda za mu dinga kawo muku shi domin jin daɗin ku. Kada ku manta, idan dai ku baƙo ne ko kai baƙuwa ce ko ke baƙuwa ce da shigowa wannan sabuwar tashar tamu mai albarka, dan Allah kada ku fita ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Sa'annan domin jin daɗin ku bibiye mu ta waɗannan shafuka namu: Facebook, YouTube, Twitter da dai sauransu, har kana ma har da Instagram. Idan kuna son ku dinga samun daɗaɗɗen labarai na so aljannar duniya, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar karawa. Yawa batu na gaba kuma shi wannan so aljannar duniya da zamu dinga kawo muku shi a duk sati, da mun gama shi ko kuma da mun sa za mu fara kawo muku fim nasa mai zaman kansa. Fim ɗin za a dinga kawo muku shi kuma duk bayan sati, insha Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar karawa. Jarumanmu na wannan fim ɗin ba kowa bane ba faji shi kamar da kuke gani. Akwai Abalai ciki, sannan kuma akwai jarumanku mai suna Hafsa yar Fulani kenan. To fa marubuci littafin nan naku mai suna Baffa yana muku barka da zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika domin jin daɗin ku zai dinga saka muku waƙoƙi kamar haka, kamar na Umar M Sharif, Hamisu Breaker da dai sauransu. Sa'annan wannan fassara kuke gani a jiki ita ma akwai lokacin sauya ta kaɗan, domin akwai ta Hamisu Breaker shi ma wanda a yanzu nan kaɗan ba da jimawa ba zai fara muku labari na so aljanar duniya, ko kuma ci gaban labarin so aljanar duniya. Domin shi so wani abu ne wanda yake fitowa a cikin zuciyoyin mutane guda biyu, kuma idan ya fito da shi ne wanda baka san da fitowarsa ba, kuma shi so baya gani, kuma shi so makaho ne. Domin jin daɗin rayuwa, so yakan zamo ginshiki na rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Haka zalika so yakan faruwa ne tsakanin mace ko namiji, ko kuma so yana faruwa ne tsakanin namiji da namiji. Wannan shine so na ɗan uwa kenan, ko kuma so na ɗan uwanka a matsayinsa musulmi ko kuma a matsayinsa na kafiri. Sa'an nan bugu da ƙari, soyayya ita ce ginshikin rayuwa. Idan ba soyayya babu zaman aure, ba soyayya ba daɗin aure, ba soyayya ba morewar rayuwa, ba soyayya ba ɗin mata yawa, domin ta yi yawan da ba za ta yi ruwa. Domin cikin farin cikin ɗan adam yakan buƙaci so, sa'annan kuma ya buƙaci wadda take son wannan son nasa, sa'annan kuma da kai har da sun yi rayuwa mai kyau a ciki. Yawwa kamar yadda kuke ji da kunnanku domin samun
shirinmu da zarar mun dora kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar karrawa. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka. Sa'an nan kada ku manta za mu kawo muku kaɗan daga cikin labarinmu na so aljannar duniya. Za mu ga shin so ɗin nan aljannar ne ko ku a'a ba aljannar duniyar ba ne ba. Gane duniya ita ce dai wadda muke cikinta ko so shine soyayya. Haka ne ka ji a ranka kana son wata wadda idan ma ba a baka ita ba za ka iya rasa rayuwarka. Haka ne to insha Allah nan ba da jimawa ba za mu fara kawo muku shirye-shiryenmu da zarar mun dora ku bibiyo mu ta wannan shafuka. Yana nan a jike aikinsa ake yi. Nan da ƙarar shi kaɗan za mu kawo muku wannan labari na so aljannar duniya. Kun dai gare yadda abale ya ɗora fuska mutumin kirki ne da kuma garabansa nan a baya wanda suke masifar sanasa. To kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararwa ga wannan tashar taku mai suna Jaruman Kannywood idan kuna son fa samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode.